Allah ya ce wal fajr, Allah ya ce ina rantsuwa da alfijir, ina rantsuwa da ketowan alfijir. Duk lokacin da Allah ya yi rantsuwa da abin da ya yi rantsuwa, to bawan Allah ka koma ka kalli abin da Allah ya rantse da shi, ka ga ikon Allah. Za mu zo nan gaba za ka ji wani ya ce duha, wani bu ya ce wallaili idha yaghsha, wani bu ya ce wa shamsi wa duhaha. Nan Allah ya ce wal fajr, Allah ya ce ina rantsuwa da alfijir. Alfijir shine lokacin da Allah ya rabe tsakanin dare da wani da shi. Yanzu muna cikin dare, abinda zai fidda mu daga dare mu shiga wani shine alfijir. Idan ya keto shine ake kiran sallan asuba wadda ake shiga sallah. Idan ya keto to kuma lokacin suhur ya kare. Idan ka ji an kira sallah alfijir ta keto, to wani gagarumin dama a rayuwa ya subce maka. Yanzu sauran ɗaya damar ya rage maka, kamar 50% ya tafi na wannan 24 hours. Ana sanar da kai haka. Yanzu da rana ta faɗi, to gabaki ɗaya litinin kuma ta tafi. Ba kai ba ita, kuma ba ita ba kai. Duk wata litinin da ta sake shigowa kanka sabuwa ce, kuma a cikin sabbin kwanakinka, sabbin watanninka, sabbin shekarunka. To idan wannan lokacin ya zo wucewa sai a sanar da kai. Idan wannan ya zo wucewa sai a sanar da kai. Hatta mala'iku da suke canjin aiki a kan bayi, lokacin sallar asubahi na daga cikin lokacin da suke canjin duty a kan. Sannan lokacin da alfijir ya keto, malam wani gagarumin abin da ya kamata ka yi nazari shine yau kuma yayi da a wuni. Duk wannan na daga cikin abin da ya kamata bawa ya dinga tashi da shi. Wani yadda kaga alfijir din nan ta keto, to watakila a rana ba za ta faɗi ba face yana kwanci a kabari. Wani idan alfijir ta keto, rana ba za ta faɗi ba face yana sel ko yana kurku. Wani idan alfijir ta keto, kafin rana ta faɗi yana emergency bai san inda yake ba. Saboda haka daga inda aka ce alfijir ya keto, gari ya tinkaro, to yau fa baka san yayi kuma da a wani ba. Wani alfijir ta keto a kansa, ranar ta faɗi an yanke mai kafa ɗaya. To ka daga mai hankali, wannan ketowar alfijir ɗin ya kamata ya tarbe shi da kyawawan ayyuka, idan kuma an shiga wannan wunin da aska. Allah ya ce wa fajir, ina rantsuwa da alfijir. Wa layalin ashir, Allah ya ce ina rantsuwa da daruruwa goma, ma'ana ina rantsuwa da waɗansu kwanaki goma, abinda ya tabbata wajen mafi rinjayen malamin tafsiri. Wa layalin ashir su ne kwanaki goma na farkon watan Zulhijja. Kwanaki ne na musamman. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ma min ayyami al'amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Annabi ya ce ba waɗansu kwanaki da aikin alkhairi ya fi soyuwa a wajen Allah a cikin waɗannan kwanakin.
annabi ya ce kamar waɗannan kwanaki 10 na farkon watan zulhijja. Sahabbai suka ce wannan jihadi fi sabilillah, suka ce ya manzon Allah har da jihadi don daga kalmar mutum ya yi sadaka a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan zulhijja, ko ya yi nafila ko ya yi tasbihi ko ya karanta ƙur'ani, duk wani aiki na ibada na alkhairi ya yi a waɗannan kwanaki 10 shine mafi soyuwa abin Allah. Sahabbai suka ce har da yaƙi don ɗaga kalmar Allah, annabi ya ce wadal jihadi fi sabilillah, annabi ya ce ko da har da jihadi a tafarkin Allah. Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min zalika bi shay, sai dai mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa zuwa ga daga kalmar Allah kuma bai dawo da komai ba, kansan bai dawo ba, dukiyar bata dawo ba, shi yayi shahada, dukiyar ta kare a wajen ciyarwa domin daga kalmar Allah. Annabi ya ce to shi ne zai yi wa aikinsa a wajen waɗannan kwanaki 10 ya kamo aiki da aka yi na alkhairi a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan zulhijja. Ka yi aiki a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan zulhijja, matsayin aikin abun Allah da sakamakon da za ka samu abun Allah ya fi aiki a cikin kwanakin watan Ramadan. Jama'a mun fahimta? Ciyarwa ne, sadaka ne, azumi ne, duk abin da za ka yi na ibada, to in ba azumin Ramadan da aka farlanta ba, duk sadakar da za ka yi a Ramadana ba da ka samu abin da za ka samu na sadaka in kai a kwanaki 10 na farkon watan zulhijja ba. Abin da Ramadan ya ɗara waɗannan kwanaki 10 na farkon watan zulhijja da shi shine 10 ƙarshe, daruruwan 10 ƙarshen Ramadan. Waɗannan daruruwa na 10 ƙarshen Ramadan ba a ciki ake samun lailatul qadari ba? To waɗannan daruruwa su suke gaba da kowane dare, amma in ka cire dare na ƙarshen 10 watan Ramadan, a dawo ini da ake ibada a ciki, to ko a Ramadan kai ibadar bata kai ibadar da aka yi ta a cikin kwanaki 10 na farkon watan zulhijja ba, in ba shi azumin ba, shi kuma kaga ai farilla ne, wajibi. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa layalin ashir, Allah ce ina rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 na farkon watan zulhijja. Wa shaf'i wal watr, Allah ya ce ina rantsuwa da shafa'i da witri. Waɗansu malamai suka ce wa shaf'i wal watr, wannan shafa'i da witri da muke yin sa. Waɗansu malamai suka ce wa shaf'i wal watr ya shafi dukkan dangin abun da Allah ya samar da shi bibbiyu: mutane, aljanu, sama, ƙasa, wuta, ruwa, haske, duhu da makamantansu. Sai aka ce wal watr, suka ce shine Allah, don annabi ya ce inna Allaha witrun yuhibbul witr. Waɗansu suka ce ashaf shine yawmun nahari, ranar 10 ga watan zulhijja. Wal watr shine ranar arfa. Dukkan waɗannan ababa da malamai suka yi ta kawowa, ababa ne da suke da matsayi da daraja na kololo, wadda Allah ya ga dama zai rantsi da su baki ɗinsu. Allah sai ya ce wallaili idha yasr, Allah ce ina rantsuwa da dare lokacin da yake gudana. Kana bacci yana ta gudana, kai juyi yana gudana, daidai ne da ma'anan wallaili idha adaba. Wallaili idha, Allah ce ina rantsuwa da dare lokacin da yake shuɗi. Idan awa 10 ne, idan awa 8 ne daren, idan awa 9 ne daren,
daga lokacin da ya shigo yadda muke cikinsa yanzu to kuma shuɗewa yake, tafiya yake. Jama'a mun fahimta? Allah sai ce hal fi zalika qasamun lil hijr. Allah ce yanzu a cikin wannan rantsuwan Allah ce babu abin ɗaukan izina. Hal fi zalika qasamun lil hijr. Allah ce babu abin ɗaukan izina ga mai hankali, ma'ana ba abin rantsuwa ga mai hankali, ma'ana rantsuwan ba a yi shi a gurbinsa ba, an yi shi. Shi Allah yakan rantsi da duk abin da ya ga dama kamar yadda muka ambata, amma su bayi ba su da hurumin rantsuwa in ba da Allah ba, domin rantsuwa ibada ce, dole ba a rantsuwa sai da Allah, ba a rantsuwa sai da Allah. Yana daga cikin mummunar ɗabi'ar da yau mutanen mu da yawa suke idan sun zo rantsuwa ya ci a rana, har ya zama kamar wani abin nan. A'a, ba a rantsuwa da rana. Allah zai rantse da duk abin da yake so, amma kai bawa ba za ka rantse ba in ba da. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji sayyidina Umar yana rantsuwa da babansa, yace ala inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Annabi yace ku saurara ku ji, Allah ya ana ku rantse da iyayen. Faman kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Annabi yace duk wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ko ya bakin sa shi. Ba a rantsuwa da kabarin shi, ba a rantsuwa da kabarin kowa ko uba, ba a rantsuwa da kowa in ba da Allah ba. Ka rantse da Allah, ka rantse da sifar Allah, ka rantse da sunan Allah, duka ya halatta. Saboda rantsuwa da sunan Allah ko sifan Allah ai sifofi ne na Allah ko sunaye ne. Shi yasa yake ce wallahi ina rantsuwa da buwayar Allah, izza ai sifa ce ta Allah. Ta ba da rantse da wani ba, kuma in za ka yi magiya ba za ka yi da wani ba sai Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda haka Allah ya ce alfi zalika qasamun lil hijr. Masu hankali wanda suka san me suke yi, Allah ya ce yanzu ba abin rantsuwa a nan. Rantsuwan nan Allah ya ce ba ku ji ta kama ku ba. Wato Allah bai da bukatar sai ya rantse ma wani kafin ya yi magana, bai da bukatar sai ya yi rantsuwa kafin ka gaskata, to kuma sai ya yi rantsuwa. Yanzu wannan ga mai hankali ai babbar rantsuwa ce. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين كفروا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Baka ga yadda ubangijinka ya aikata da adawa ba, ma'ana baka ga yadda Allah ya ma adawa ba.